Allahu ya Rahmanu, in abinci shi ya kare sai ya dawo sai da wata shida. To bayan wata shida shine yana ya Allahu ya Rahmanu, ya fito cikin dutse sai ga wani abu ya rufe sama baki daya, Jibrilu kenan. Ya Muhammadu, sai sheko da gudu yazo gida, ce matarsa zan miluni, tace menene? Tace aljani ya koro ni. Tace aljani a ba aljani baka kafi da na ai, inji matar fa take ce kafi da na. Daga riyawa sai ya koma, da ya koma sai Jibrilu ya fito yana ya Muhammadu, sai sheko da gudu gida, ce dassiruni, rufe ni da bargo, menene? Tace yace abin nan da ya kore ni, ko yanzu ya koro ni. Yace garin sai bakin kofa, garin sai ya biyo shi hakira. Tace to bari in gani, tana saye da kallabi. Tace in dai aljani ne zan gani. Tana cire dan kwalin ta sai bace, ka ganshi? Ce a'a. Ta mai da dan kwali sai dawo, ka ganshi? Eh. Ce ba aljani bane, amma bari in kai ka inda za a ga mana ko menene. To shine ta jawo hannun shi ta kawo wajen wani malami ya haddace a Taura, ya haddace Injila, yana da shekara 150, ana kiransa Warqatu bin Nawfal, kuma ya makance. Da tazo sai ta ce ga dan gida, ga dan uwanka Isma'ila ibn akhika, saurari maganar dan uwanka. Sai ya ce me yake faruwa? Yace wani abu ke koro ni daga daji, abin yana da girma kwarai. Sai ya ce ayya huwa namusu allazi yanzuru ala ibn imran. Yace ai mala'ika ne da ke sauka wajen annabi Musa, da ina nan lokacin da za a kore ka a Makka, da na taimake ka. Sai sha a mukhrij min makkata, yanzu za a kore ni Makka? Sai ce duk wanda yazo da irin abun da ka zo da shi sai an kore shi a gare su. Ina mamaki. To annabta ya fara kenan, da ya sake dawowa sai Jibrilu ya sauko har ƙasa, yana fitowa sai ya rike shi. Da ya rike shi to nan ne fara sauka masa da ikra, kai karatu. Yace ni ban karatu. Sai Jibrilu ya kama hakan sai ya sa cikin fifike ya matsa sai ya sake shi. Yace ikratu. Yace ni ban karatu. Sai da ya masa sau uku sai ya sake shi. To sai ya gaya masa ikra, ya gaya masa aya biyar, sai alwala ya masa sallah raka'a biyu. To da yazo gida sai ce ma Hadiza, tace eh. Yace abin nan da ke koro ni yau ya koya min wani abu. Me ya koya maka? Ya karantar da ni wasu ayoyi guda biyar, sai karanta mata, ita ma sai ta haddace. Sai ce ki alaula, yayi alaula ta yi, sai na fila raka biyu. Yace abin da ya koya min kenan. To daga nan sai aka fara sauka da wahayi. Wahayi na sauka, aka sauka masa sura biyar, sai wahayi ya tsaya. Abin ya tsaya tsak, abin kuma ya koma yadda ne shi. Daga bakara hannasi aya biyar ake saukewa, sai suratul lana ami tana da aya 167, rana guda aka sauke ta, malaika 70,000 ya rakota. Amma saura daga bakara hannasi duk aya biyar ake saukewa. To alqurani ya fara sauka, wahayi ya fara, amma ba a ce masa yayi wa'azi ba, sai ran da aka sauka da anzir ashiratikal aqrabin, ka fara gargadi ga yan uwanka na gida. To lokacin ne yazo ya hau dutsen Abaku Baisi, yace ya bani Hashim, ya bani Abdulmanafi, ya bani Quraishi, halumu, sai duk maka ta barke, innal muhammada yunadi, ga Muhammadu can na kira. Aka zo aka taru, sai yace yala bisa dutse na da tsawo. Sai yace idan na gaya muku na ce nan bayan dutsen ga akwai yaki, kun yadda? Suka ce mun yadda. Yace inna Allah arsalani ilaykum rasula, Allah ya aiko ni a wurinku, ni annabi ne. To ba wanda zai magana don dan dangi ne, ka kuma san Larabawa abu na iya zama wa yaki. To sai kanin babansa Abi Lahabi shine ce ya Muhammadu ali haza da'utana tabban laka, akan haka ka kira mu kai tunka? Sai Allah ya ce kai ma tabbace da Abi Lahabi. Sai Allah ya rama masa. To kaji inda annabta ya fara, zan aje ku nan. Mu'jiza irin na manzo Allah, annabawa da suka wuce da ba a yi irin shi ba. Mu'jizar shi ya zama arhagare mu. Annabi Sulaimana yana tahiya, sai tururuwa ta yi magana, ya ayyuhan nas udkhulu fi masakinikum la yaqdimannakum Sulaimana wa junuduhu hum la yash'uruna. Sai ya tsaya yayi tsaye can, yana murmushi yana dariya. Yaya ne? Yace tururuwa na can gaba na tana magaji magananta. To na Sulaimana ba, amma yanzu na dauko handset sai yi magana da mutumin da ke America. To ni ma ba na ji maganar shi ba, ko ban ji? Yana America ba homil uku ba, na shi mil uku ne, na yana America amma zan ji maganar shi. To inda mu'jiza ce, ni ma ashe muna da shi kenan. Sulaimana sai ya dauko tampol din shi, fida ta shi fa bisa iska. Wallahi yanzu mu jirgi har da kayanka zaka loda. Ki mu'jiza ta ara ko ba ta yarha ba. Randa aka dauki Annabi Ibrahim aka jefa cikin wuta, yana kawo aka ce mu wuta, ku ni bardan ki sanyi, sai ta yi sanyi.
Annabi Ibrahim ya samu mu'jiza, ai wuta ta yi sanyi. Wallahi yanzu mu ruwan sanyi ma sai ka shiga cikin wuta. Ina ke samu ruwan sanyi? Amma ba ku ni bardan wallahi. To duka wa'annan mu'jizozi yanzu sun Allah ya dauke su ya ba al'umman manzon Allah. Saboda matsayinsa da soyayyarsa. Amma shi irin nashi mu'jiza shi ba a samu. Shi ne ya zo kasuwa. Yace yana so ya sai jaki. Kace a ya Rasulullahi jaki, yace ina son jaki. Da ya zo kasuwa sai ga wani kato ingarman jaki. Sai ya dafa jaki yace jakin ga kona da kyau. Ashe bai hude ne kawo jakin. Sai bai hude yace ka ina ganin alamun kai mutumin kirki, mutum ne nagari, jakin ga bai da kunya. Tunan da aka haife shi bai bari wani mutum ya hau bayan sa ba. Kada ka sai shi. Ka nemi wani ka sai. Sai ce ni ko shi nake so. Dama Annabi yake jira. Yace ni shi nake so. Sai yace bari in gani. Sai yace a ai bai yadda ka hau, yace bari in gwada. Sai aka kwanci jaki aka bashi sai ya hau jaki. Jaki na tsalle yana nishadi yana jin dadi ya je zagawo ya dawo. Bai hude na kallo iko Allah. Wai jaki gane aka hau? Da ya dawo sai suka yi ciniki sai manzo Allah sai jaki. Jaki kana ji na? Yayi mutumin na imani. A zan baki labari yayi. Jaki ya fi shi imani. Kuma wallahi jaki bai sa ba balle ya daga. Manzala ya kawo jakin nan gida, idan manzala na so a kira mishi sabon sa jaki ne yake aike. Sunan jakin Afir. Afir je ka kira Umaru, ka kira Zubairu, ka kira Talha, ka kira Usmanu, ka kira Aliyu. Mu'jiza irin mai gidan mu yayi. Shi kana yi sai aiki jaki yayi. Je ka aiki jakin gidan ku. Ya bai aike shi. Ina gani ne kwancin kwana ya mai wani shuri sai ya kwana asibiti. Amma mai gida sai ya aiki jaki. In jaki ya zo kan gidan Umaru sai ya kuwa ya kuwa sai Umaru ya ce Annabi na kira ni. Sai jaki ya je gaba sai Umaru ya zo gidan Annabi. Dukkan waɗanda Allah an ka ambata masa sai ya tattaro su ya kawo gaban manzo Allah. To da manzo Allah ya yi wafati ya bar duniya. Jaki nan kwanan shi uku bai ci abinci ba bai sha ba. Saboda ba jaki na bakin ciki da su Annabi kenan. Ana zaune sai jaki ne tashi da gudu ana kallo sai jaki ne je fada cikin tsohuwar rijiya sai ya mutu. Yace da ya zauna duniyan da babu Annabi gara a ce babu shi. Saboda tsaban imani irin na jaki. Allah limamin gwan kuma bai imani jakin nan ba. Allah. Wai yayi ne. Yana daji, yana tafiya daji sai ya ga barewa tarko ya kama ta. Yazo zai wuce sai barewa ta ce ya Rasulullahi. Ya Rasulullahi, ina da yaya cikin dutsi, ka kwance ni in je in ba yaya na nono, in suka sha nono zan dawo. Sai ce a'a, wanda ya kafa tarkon ga abinci yake nema. Tace na rantsa da Allah da ya aiko ka zan dawo. Barewa. Barewa. Sai ya kwance ta sai ta sheka da gudu tace cikin dutsi yana tsaye yana jiranta tare da sahabbai. Taje ta ba yayanta nono sai da suka koshi sai ta dawo. Tazo tace to ya Rasulullahi na dawo ka mai da ni inda ka gani. Ya kama kafanta ya daure sai ga mai tarko ya zo. Ya Rasulullahi ya aka yi, ya ce a barewar ga ita ce na iske tarkonka ya kama, ta roƙa in kwance ta taje ta ba yayanta nono. To ta je ta ba yayan nono ta dawo. Shine na zo in daure maka abinka. Sai ya ce ya Rasulullahi na sake ta saboda kai. Shin ta ci albarkan shi ko bata ci ba? To mutumin ya ce ba a ci albarkan Annabi. Dan me ma? Ƙarfi yake yi. Ai ba shi ba uwa ta ma ƙarya take yi ita da ta haife shi. Ai duk wanda ke duniya ce albarkar manzo Allah. Ko ka sani ko baka jinan jiya na bada wani tarihi a maulidin gidan ciyama. Wani mutum ne ya sami manzo Allah. Ya ce ya Rasulullahi ina son ka sai dai ban son Allah. Yaya ya ce mun yi fada da Allah. Ku yi me ya ce mun yi fada da Allah. Amma ina son ka kai kan. In yazo iske za a yi aiki Annabi da shi za a yi, in za a yi aiki Allah bai yi don ba su shiri da Allah. Annabi ya ce ya hada ka da Allah. Ya ce abin is too much. Me ya hada ka da Allah? Ya ce wallahi yarinya nan ne ma sai da aka zauna za a daura aure sai na ga kowa tashi ya kakkaɓe rigar shi. Na ce aka yi aka ce Allah ne bai bada ba. Na ce to kaji ɗaya nai ta mamaki. Ya ce nan ne mi na biyu. Na biyu ma sai da na kusa kamawa
an shiryar da komai mun zo mun zauna shi ma sai naga ana haya haya sai aka tashi nace wai menene ne sai wani dattijo ya ji cewa yaron ka kai hakuri Allah bai ci da kai nace to kaji abin da yake guda biyu na uku sai da aka bani ita na aureta da aka kawo ta sai ta mutu da na fara kuka za ka ce kai hakuri Allah ne nace to kaji abin da yake ni shiri da ni da shi har abada babu to yanzu tun da ina son manzo Allah ya Allah zai da shi ko tun da Allah ya ga wa duniya ce in kuntum tu'minuna la fattabi'uni in dai kun bi annabi to kuna son Allah mai yudi ar-rasul fa qad ata Allah duk wanda bi manzo Allah ya bi Allah to shikenan annabi bai kore shi ba ana zaune da shi randan sai annabi ya ce a samu sa ƴan mata guda uku aka ta musu ƴan mata guda uku sai ya jera ya ce a ja kira shi wane ga ƴan mata guda uku ka zabi guda sai ce ya rasulullah wai bani yace Allah na ta sa abin da yayi sai kyalkire da dare yace Allah ngana so a shirya shi ba shi ke raba goron shirin ba Allah ke gayyatan goron shiri sai aka bashi yarinya yarinya sai ta je ta aihu da namiji ya rasulullah mata na ta aihu da namiji yace Allah na ne baka Allah ka in to kace mishi an shirya ashhadu an la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah wa inda bai zo je manzo Allah ba sun shirya da Allah da ya biyo wurin manzo Allah fa aya wuri mutanen nan baka san ko su waye ba wai kaza bin faru sai yace na'am ɗan dariƙa ba wanda suke so sai annabi to mun ba musu annabi mun tasar ma Allah wai su ba mun annabi sun tasar ma Allah to nace a san muna gaida Allah a sauka lafiya wallahi muna gida annabi wai ka mun Allah wai faɗa mun Allah wai ga mun aljanna wai ga mun lahira duk abu da aka yi wai ga mun ina Allah yake mun san inda yake wai sun tasar mala nace muna gaishe shi a sauka lafiya ba wasa bane gidan annabi ba kuma macala bane wai don kaje kai sallah kai azumi kana mura hunci kace kana tare da annabi a wani unguwa to wai ce kana tare shi wai ga muka kuna tare a ina ka ganshe ga kuna tare inda ba na kafila ce za ka yi ba wai shi ne ya zo masallaci ya iske ana sallah bai san ko masallacin su waye ba shi da ya zo sai shiga cikin sahu sai aka fara a daidaita aka dinga mace shi aka dinga mace dalima ya ce Allahu akbar da aka mace sai ce assalamu alaikum ijaba no Allah mutubi sai waje ya tuba ya hanzu sallah yayi waje ya ga za halaka shi wurin sallah to ka ce ka ta san ma Allah yana ina wallahi duk wanda ya wasa da manzon Allah baya tare da Allah ina ga ma duniya duk majalisi na bana kan shi na kare idan ka ce annabi Nuhu darajar shi da manzon Allah kai ridda in ka ce annabi Ibrahim darajar shi da manzon Allah kai ridda balle kai lamba na mota wanda bai da rubutu dan lamba irin lamba nan ne jabu wanda ke dora mu toris jabu ne ma ina gani wurin ga akwai kayan aiki to wai mutum wai zai bude baki wai ta kira ya ce annabi nan ai ya ce inna ma ana basharun mislukum ai ni mutum ne kaman ku ku dawa wai su dawa suke kaman shi ai jiya na bada misali nace idan ka ce mutum ne kaman ka duk mutane kowa bai fi kowa ba annu mutane duk ɗaya ne duk girman su ɗaya imanin su ɗaya nace ƙarya kake nace idan ubanka ko ba ku jawsa idan uban shi ya fito ɗakin uwar shi ya shiga to a wani bai fi wani ba shi ma sai ya ce wata to ya kya ga shiga mu je
to wai na ga wani bai ci wani bane. Okay, wai bai iyayi ne, bai iyawa ko, ashe to uban shi ya yi shi don uban shi na yi aikin da bai iyayi. To idan ko uban shi ya yi shi, to ina gaya masa annabi ya fi uban shi. To kaga ba maganar shi ake ba, maganar uban shi ba annabi ya fi shi. Oh sorry, I'm very sorry, dan da kun wahala. Ina kai na manzo Allah. Jibrilu shugaba ne da mala'iku ma sun je ne gidan manzo Allah. Wala dan aike ne. Sai ya zo a ce Allah ne mai gadin shi. Shine chief security. Sai ya zo a ce mishi je kaza, kai je kai kaza, kaje kai kaza. Amma in ya je sai mala'iku na chansa in ya zo nan kwace tashi mu aike ka. Shugaban mala'iku ma sun je gidan Annabi. Wai so ko kana nan wahala ya ishe ka, talauci ya ishe ka, yaji ma baka da kudin tsaye isasshe, wandon ma ka dinka saboda talauci bai sauka ba, wai ka zo kana kokowa, wai kai, wai kai daidai kake da Annabi saboda talauci wandon ka ma bai sauka ba. Ai baka sani bane, kashi uku ne ai musulmi ne ya je ya wanka ya sa babban riga sai ya sa wandon shi har kasa, da aka gan shi sai aka ce ga musulmi nan. Shi ko wannan da ya je sai ya sa guntu sai aka ce wannan bature ne. Shi ko wannan sai ya sa nashi tsakiya, sai muka tambayi alqur'ani, can musulmi ne ya sa dogo, nan gajere ne, bature ne, wannan bai kai sama bai kai kasa bace, muzamzabina baina zalika la ilaha haula wala ilaha haula. Alqur'ani ya ce ai bai tare da wani can, bai tare da wani, yana nan tsakiya ratai. Tabbas zaka ne wofi annabi, kake wasa da shi, kake hada kanka da shi, kudawa da waka dunkule aka yi ka. Wallahi tallahi ku kiyaye manzo Allah, kana ku rasu ba ta muku mai marifa. Wayo Allah jinan, wallahi lahira in mutu ya wasa da annabi ba wai haka za a sa shi wuta ba, in kilishin shi za a isa na a sa wuta, sai ai kilishin ka sa wuta, don shi Allah bai wasa da annabi shi, ku yana da wani mai wasan shi da shi. Idan kana so annabi fa Allah kake so, duba nan gwauruwa bazawara ce ta yi kwalliya, ta yi kwalliya, ta haɗe, ta kai ko a'a, ta goyo ɗanta ɗan ƙarami sunan shi Umaru, amma yaro watan shi biyu. Ita ganga ta ta ci kwalliya ba, ta biyo tana wucewa, sai ta gamu da kai, sai ka ɗauko 500 sabuwa, ka ce Umaru a sha ruwa. Umaru na fi watan shi biyu da haihuwa, amma ka ba shi 500 ka ce a sha ruwa. Anya. Anya. Umaru wata biyu da haihuwa, ka ba shi 500 ka ce a sha ruwa. Bai wace ta ci kwalliya, Umaru nan ko ka ba? To haka Allah yake, in kayo wa annabi, wallahi Allah kayo wa shi, Allah ya san shi kayo da zaran ku kai wa annabi shi, Allah ya san shi ne baka so karara an baka ya fitowa, shi yasa kake rabawa ga manzo Allah. A daina wasa da fadan manzo Allah. In ka zagi in ka yanzu ga in ka zagi Allah, in ka ce Allah na tuba astaghfirullah, ya yahi maka. Amma wallahi in ka zagi manzon Allah wa in taba kutila, ko ka tuba kashe ka, saboda ba a wasa da manzon Allah. To ya kai za ka zo kana wasa da manzon Allah? Sayyidina Umar lokacin da bai musulunta ba, sai a zo ana yi ma annabi abubuwan da aka ga dama, duk Makka Umaru ake tsoro. Rannan Umaru sai ya ratayo takobin shi ya shigo cikin gari, lokacin annabi suna sallah gidan Arqam bin Arqam, sai an shiga cikin gida sai a rufe ayi sallah saboda ana tsoro Umaru. Kai annabi mai kayan aiki, Allah mai kayan aiki. Sai ga Umaru rataye da takobi ya fito a husace, sai ga wani Sa'd bin Abi Waqqas, sai ya ci kwallon shi, yace na ji an ce kabi Muhammadu na, sai ya ce tsaya sarkin yaki, kar kai fada da ni, surukinka da ke aure da kaunarka Fadumatu binti Haddabi Sa'd bin Zaid shi ma ya bi shi, in fada gare ka je kai fada da surukinka. Sai na Umar sai ya zo gidan surukin, yana zuwa sai ji su suna karatu, ko da ya shigo gida sai aka watse, da ya zo sai ya kama surukin shi wanda ke aure da kaunarsa, ya daga sama ya rabke kansa ya zauna bisa cikinsa, ya ce faqad samitu bi annaka sabata ila Muhammadin, ka karkata ka bi annabi, ya ce na bi shi, na bi shi. Kauna sa uwa su daya uban su daya Faduma da ta shaqo ta ture shi, sai banke ta a hanci, sai hancin ta ya kama jini, tai ta zage shi, tai ta zage shi, sai ya tashi kan cikin mijinta, sai ya ce naji kuna wani karatu, kawo abin in gani, don Umaru na da ilimi kafin ya shiga musulunci. Sai ta je ta doko dahe ma anzalna alaika qur'ana litashki, an rubuta a bawon itace, da ta kawo mishi sai ya ce bari in gani, sai ta ce a la masulina mudaharu, sai kai wanka, suriki na wanka gidan suriki ne, sai ya ce a bashi ruwa ya wanka.
sai aka bashi ruwa shiga makewaye wanka sai fito da ta bashi ya duba sai ya ce mamijin Sa'ad bin Zaid kai ni ga Muhammadu wanda ake tsoro an shiga gida an rufe a kawo shi gidan sai Zaid ya shiga gaba Umaru Nabi bawan su yana labe kalkashin gado sai ya fito ya ce kar ku kai shi fa ka kun sani Umaru fa wallahi ta labaru wara tashi hankali fa sai kauna ta ce ka sani ko Allah ya taimake mu Allah ka taimake mu Allah ka taimake mu Umaru ya musulunta gashi ra ta yaga gashi kira takobin na walqiya da aka zo sai Sa'ad ya kwankwasa koha kwankwan sai wani bude koha ko da ya leka sai ya ga takobin na wal ba takobin a daji dali ba Umaru ne sai koma mai da kofa ya zo cikin gida ce to Umaru sai aka dinga ketaran katanga ana ta ketaran ka sabi da gidan mu ya ga musa la ilaha illallah da muke tsaye sai ce iftahul bab in ja bil khairin qabbalnahu in ja bil sharri qatalnahu ku da musu koma in ya mu da alheri mu karbe shi ya zo da sharri mu kashe shi wai Umaru an ga ya motsa aka bude masa kofa sai shigo cikin gida yana shigo sai manzo Allah miƙe tsaye kama hannun shi girgiza ya ce Allahumma izil umara bil islam Allah ka girmama Umaru da musulunci da ya shuru sai ya ce Faruq alayhi islam ba ni kalmar shahada to da ya kalmar shahada waɗanda suka saura cikin gidan suna da labe da suka yi kabara waɗanda suka sheka da guru sai suka dawo ta kana zace ya labari mu dawo ne ya ce kowa ya dawo Umaru ya musulunta to aka take taran katanga aka dawo cikin gida lokacin sallah yayi sai aka ce to a rufe kofa sai sha ya rasulullahi na laqin mitna in mu mutu babura kan gaskiya bane annabi ya ce kwari to mu fito waje man aka ce ku ake tsoro a hita waje sai aka hito waje sallan da ba taba irin shi ba kenan da zuwa sahun gaba sai Sayyidina Umar yayi tsaye ya zare takobiyar ki sahun baya Sayyidina Hamza ya zare takobiyar ki ko da aka yi kabara da karfi mutanen Makka ku a zare takobi Muhammadu wani shi a cikin garin Makka duk wanda yazo a goje sai ya tsaya ce ni ban gani sosai don na dan kwana biyu zo ka duba mai a laisa bi Umaru ko ya tango ba Umaru bane ya ce wallahi huwa Umaru a kash gari ya baci sai a mai da takobi a juya duk wanda yazo ya ce Umaru ne sai mai da takobi ya ce gari ya baci Umaru ya bishi aka ce Umaru ya bishi Abu Jahali na daga cikin wanda ake tsoro daga ga musalla sai sana Umar ya je gidan Abu Jahali ya kwankwasa kofa Abu Jahali ya hito ya ce kakkaji waiwai ba labarin wayo ba ni Nabi Muhammadu kana labari me kake so yan mai da kofa gwara mace yayi ma sauki wallahi Umaru ya kara gaba yayi mai sauki mai da kofa ne rufe to da Umaru ya musulunta in ka biyo ka harari manzo Allah da ya tashi sai sauke kanka da takobi yace su sa rashin kunya kana harari annabi da ba haka ake wa annabi amma yanzu in ka zo ko kana son kallon wurin sai daga kallige Umaru sauke da Umaru ya zamani da mutanen nan duk da ya dace musu kai Allah duk da ya sauke kansu ni na zan bi da buhu ina kwasan kan muna kaiwa kurmi duk da ya sauke kansu wallahi don shi ba amma manzo Allah rashin kunya gaban shi da annabi zai hijira fa da daddare je Sami Abubakar ya ce to Allah ya ci mu baggari cikin dare suka baggari da Umaru zai hijira sai ya zo kalkashin Kaaba kafiran Makka sun taru yayi dawafi yayi dawafi yace mutanen Makka Umaru zai bar Makka zuwa Madina wanda ke so matar shi ta zango ruwa ƴaƴan shi su zan marayu mu ga mu bayan Kaaba da yazo bayan Kaaba sai bai ga kowa ba sai ya nemi duci ya zauna wai kada a ce ya ji tsoro bare ya jira su zo Manzala sallama da ya dawo Badar ya kashe manya mutanen Makka sai abin ya musu ciwo sai aka taru aka yi meeting aka ce wai ya za a yi a kashe shi ne sai aka samu wani jarumi ana kiransa Umairi muna so a je Madina a kashe muna Muhammadun nan sai ya ce ina iya zuwa amma abu biyu ne matsala menene matsala ya ce ana bi na bashi ban biya ba mata na me zan ban musu akwai wani mai kuɗi sai ya ce nawa ne bashi ya ce dirhami kaza ne sai ya ce gashi nawa kake ban ma matanka yace kaza ne sai yace gashi yace to Allah da ni ko zan je Madina kawo kanshi Umar ya shirya sai ya taso ma Madina sai na Umar na zo ne gaban masallacin Annabi sai ga Umar ya zo yana zuwa sai Umar yace ku rike shi maza na san halin shi dan shari da ku rike shi
na zuwa sai aka kada shi da takobin da riga a karke Umar yanzu ya kama shi annabi na cikin masallaci suna shigowa masallaci sai manzo Allah ce Umar da ahur saka shi Umar ya sake shi sai Umayni yanzu ya zauna gaba annabi Umayni me kawo ka sai ce wallahi rasulullahi yan uwan mu da aka kama wuri yaki su nazo mun bada hakuri a sake su yace a me ya kawo ka yace wallahi rasulullahi nazo beni da yace a me ya kawo ka yace Umayni an cewa zai kashe ni kace ka iya abu biyu ya hana ana bin ka bashi me zaka bar ma iyali wani ya baka kudi kaza ka bar ma iyalin ka shi ya baka kudi ka biya bashi yanzu nan ka zo ne ka sauke kaina sai ce wai tsaya wai gaya maka sai ce Allah na sai ce to ba baka lokaci ashhadu wallahi wa ashhadu annaka rasulullah su ko ne mutanen makka suna nan suna tambaya jama'a kun ga muna Umairin sai a ce a'a duk wanda aka gani yana dawa kun ga Umairin sai a ce a'a Rannan sai wani ya ce wallahi naga Umairin yana zuwa a tsiyace sai aka ce eh yayi nasara a jatar ruwan shi bakin daji sai aka jatar ruwan shi bakin daji akan yayi nasara ya cire kan annabi yana dawo Umairin daga can sai zare takobin shi yana bisa ingarman doki ana nan ko ana tarbon shi ko da yazo wurin jama'a sai jalin zame eh Umairin ka dawo ya ce billahi lazilala na bi shi duk uban da ya magana sauke kan shi kasa ko wai tsaya mana shi tsohon ga da ya bada kudi aka biya bashi yana wure shi ya bada kudi aka bar mai iyali an ce duk uban ne magana za a sauke kan shi kasa to ya magana kudi da na bada na kudin zai ji ko na rashin biyan bukata wallahi manzo Allah ba wasa bane manzo Allah ba wasa bane shi Allah bai wasa da manzo Allah kuma bai bari ai masa wasa da manzo Allah to ta ina ka sa ai wasa da annabi shi ya kawo wasa da jikokin manzo Allah shi ya kawo rai da su shau tijani ai shi ya kawo rai da jikokin manzo Allah la ilaha